kai wannan wace irin rayuwa ce yan uwa, masifa, rayuwa, munafunci, kyashi, hassada, komai mun riga da mun hada a ƙasar nan. Komai duk abin da kai baka ba, baka iya ba, ha baka iya ba, kai ka samu makiya, dan hassada sun saka a gaba, ka samu munafunci. Mai gidanmu Muhammadu Albishir wannan mutumin kirki ne, amma wani dan iska na daban yana can, amma wai an zo primary election, an zo an gaje na mai salama ni fa bana son gaisuwa, bana son gaisuwa. Yau na ji sai masifu kake. ai gwandan gaya ma ni bana son gaisuwa. To me faru ne masifun nan da kake? Yau ka san election da aka yi, Ai na ji labari ke to ka san Muhammadu Albishir mai gidan ma, na san kai ni fa na san. to da munafurci da hassada da ɗan kyashi da komai ma aka cuce mu, aka cuce mu. Kai ka san me yake faruwa? A'a sai ka faɗa. To tsakanin mu da shi wannan ɗin ƙuri'a ɗaya ce, Kuma ƙuri amma na san da cuce ne. a kai ma ka gano Na zancen sani. kai da Allah ya sa ma idahumi ne a siyasa, baka san komai a siyasar ba, To amma gashi nan na gani. amma ka san zancen. Ka ga wancan tsofin, ka ga shi can wancan, ai shi ma munafukai ne. na san shi da dadewa, munafiki kasur gumi ma, wannan da a ce da ci gaban ƙasar Najeriya Da mun ba shiga ƙaramin uku. munafiki za a yi ba. shiga uku. Asalin shiga uku ma. Sai ta Allah. Wa'annan kan irin wa'annan ai ba mutanen kirki bane, yasa zama da su a anguwa ma bai dace ba. Kai zama da irin wani kai a anguwa bai dace ba. Kai wallahi ji mana kai oh ba hankali, na san ka ga mana yayi barka ga ina ma wasa, garka ga kai boko Allah abin da karkare na hakan da ga ma ko Wannan abar ma me ce? an gaya ma Me wannan? jarida ina ruwana da ita, jolos ko me ina ruwana da kai Haka za ku faɗa mun? siyasa. To kun zo aka kuna ci. ta wani musun wani siyasa. To ai To kai din ma me kai me siyasa? ka sani, munafiki ne kai ma a To me cikin siyasa da za ku da mutane? kaga zan bajar da kai yanzu, Me siyasa? yanzu zan bajar da kai wallahi. Me siyasa? Bari yanzu wannan Na gaya ma. zai zama mana Me masifa. siyasa? Ka ɗaya amma bayani, Me siyasa? ka san dai Muhammadu Albishir, Na san dai ni ban san wani mama Albishir ba, za ka wani dame mu da wani mama. yasa na gaya ma gani? ko wannan irin su Munafukai ne. Na munafukai. san dai baban sa Albishir amma ban san wani mama. To ai ka ce mun ka san shi. To Ka na san san baban baban shi amma ban san shi ba. To yanzu zancen da nake ma, ka san ɗan ya fito haure, Kamar dai na ga fasar sa a bakin cross. to ka san ya fito house rep Na gane, na ya gane. fito. To amma saboda rayuwa ka san da munafurci da yan hasada da maƙiya da ciwa-ciwa da komai da komai, haka aka samu aka danne mu. Dakata. to Yanzu kana so ka ce ya fada a primary election? ya faɗi, Ya haka suka faɗi ce ko dai a ba da ya faɗi za ka An faɗar da shi. an faɗar da shi. Assalamu alaikum. Shine ai. Ga wanda ya yi Yanzu magana. baba Eh, abin da zan gaya maka fahimta, ina ji. Alhaji Ina ji. abin da zan gaya maka fahimta, Ina ji. ka san duk tafiyar da duk alhamis din da za ta yi kyau daga juma'a ake gane ta. Haka yake in ji malam Bahaushe. Yawwa Tabbas. da fatan kai ma za ka amince ai wannan tafiya da kai baba. To ai ni yanzu na fasa ma wannan zaman karanta jarida me ce mu mun fasa wata karanta jarida. Bari a ba yara su yi ga da ita Dama gida. duk ƙarya ce. Kai ma Jarida ka ai gane jarida ƙarya ce Ka kenan. gane jarida ƙarya ce ai na Yanzu. fi ai gani ga. Yasa wai wannan abokin na ni fa bai san siyasa ba. Ni bai san Ai ni ma da To mu da ba mu yi Hausa na boko ba ina za mu san Ni ma da siyasa. kamun da Hausa na to a 19091 lokacin muna siyasa baba. Lokacin na san kai ba a haife ka ba. To 1441 lokacin da Usman Albishir ya fara fitowa siyasa. Ta Ai muna Tabbas wannan shekarun nan da shi ma suka wuce kayan guda sa bakwai kai. kenan. Haba. Shi ma kayan sa aka yi. idan Shekaru muna bakwai fici da ba suka wuce. Shi ma kayan sa aka yi. lokacin da ya zo gwamna, Eh, na Shi san ma wannan kayan sa aka lokacin, yi. na san lokacin. kai kana da wannan lokacin Haba baba, ya kake ba. Wani fa Da ina da kakai. saboda na girme. Na girme wannan. ni ka girma? Yanzu dai kaga Eh. duk bar wannan ba surutu bane. Ta. Yanzu mu yanzu me za a yi mu bi wasu hanyoyi da za mu ɗauki mataki akan wannan kayan da Muhammad Albishir ya kai. Wannan To. ba daidai bane. Za mu ɗauki mataki. Kamar yaya. Ka san honorable ashara ai. Na san honorable kullum Honorable muna tare Ashara da namu. honorable Ashara. To. Honorable Ashara mutumina ne muna tare da kullum. To honorable ashara mutuminsa ne sosai. To Abokina yanda ya za a san yi mutumin ne sosai. mutumin ne sosai. Sosai ma. To yanzu yanda za a yi Eh, yanzu zan shiga gida. ta. In na shiga gida na fito Eh, in Allah yadda za mu shirya da yamma mu je mu samu Muhammad Albishir a sake sabuwar shawara akan siyasar bana saboda yadda za a yi ba za mu yarda da wannan munamunar da aka yi ba.